su kawo motocinsu za su yi wata 6 suna mata kai ya ba. To in ƙarya ne na ɓace a nan. A'a fa ya kuwa. In ka ɓace din fa. A yanzu zan ɓace. To sai ka ware. Aiki na an kode ka. To kai din lecturer ne da za same ka da paper ko ba? Ai shi din ne. Ɗazun ma fa ina jefe ta fito ko? Ba ta ga wancan ya kallon an tsada. Lokacin da nake karatu. Ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba. Ba za a haka ba baba. Yaro. Kai ne kana da account number ina. Ba za a yi haka ba. Kai ne kake zuwa gun Fatima? Yaushe kake so a auren? To baba da wuri haka? A ba yaro ai ka gama ai. Ba za a yi haka. Shi ka dan ku je mana ya ji ma. Shi ka dan baba wani sati kawai Allah. To Allah ya nuna mana ka turo mun babanka kawai. Ka turo mun babanka. Dan ku Allah maka albarka. An ji ma ka zo ka da. Yawwa Allah maka albarka. Allah maka albarka. Kai ka je gun aiki sai ka dawo ma haɗu ce ka Baba to wannan din shi sai mu je kamar ka jarin bandarin ka ana maka hanyar arziki kana wannan boboje ka ta shi kenan Location masha Allah yana ba da citta alhamdulillah. Tar me aka baje? Sai dai gashi jaruma guda dai kodan talai da Yar au ba? Ai ka gode wa Allah da muka zo muka samu hodar yar au. Akwai wani lokacin da muka fita hodar ma babu. Ka gode wa Allah can da muka je man da ya kare a turi muka dawo kai ka sani. aikin waye? Aikin su ko fulale ko dobula. Can muka je muka dawo a turi. Ba la mantar wannan ranar wallahi. Ko biya wata ba a samu ba. Biya wata ai mu da muka dawo a turi. Kuma ka ga mun biya wata. Ba zan biya wata. Ai ba ba. An ci gaba. to ina labarin waki ne da Shafa hoda. Kuma zai iya wadan biya. Na lura da kai lura bari. Wannan sako ne ke gaba. Ka abu Yes. Ya kai ne? Waina ya kwa TV ne. Su ne. Yau ana fafatawa kenan. ya ci maraman naka. A student ne? Shi ai ba daukan cameraman a hoto ai ba daukan sa. Amma ya iya posting din hoto. Ya iya posting din hoto. Ga kuma Yakson. Magana ta kare. Officer. Ya officer naga ka canja kala da wuri. Ai kuma ai ga tun cikin. Ni ko ban taba ganin officer mai gemu ba. Ban taba ganin officer da gemu ba.